wanda irin tabi'a ga talauci duk ya biya dame mutane maimakon a taimake mu a wasu hokewa ɗaya sun kai ga su cire sarakuna to ga mulkin nan ku kuma in kun cire wani ya hita ya sauka ku tabbata bisa gare tunda haka nan na rance da Allah ma kai ni dan cin mutunci ma zan koma na rance Allah kwattaban sai na tabai ha malo babu laye ake ciki wai aka ke yi ne rena na ya ɓaci ga dai bakin talauci ya daman wai kuma ga wani wai shi bai da aiki sai jidda sarakuna shi shi da nace to tunda an jidda sarki sora shi kansala shi jidda mai anguwa to ai haka ai ba zai yi ba to in ba to ai ni na tunanin wai an ce wai yana ta surutu ne shi yasa aka cire shi Allah shi tsaga mai baki a hana mai magana a gaskiya ne ba shi yiwa wallahi tunda Allah ya tsaga mai baki dole sai ya yi dumi to kai da zaman nan da kake yi da ma zama kai kana tunanin abin da ya dame ka kawai sai ka dinga kai fira wasu wallahi to abin da dai yanzu ya damu na ban da yawa zo bayanan to ai ni ma hakan take na zo sai in ci kosan mataccen to ai ni na zo ne ko ka dan yi wasu yan dabarun da ka saba yi wallahi ka ji irin ta su wayan garin nika faɗa akan su bu su taimake mu ba sun tai suna cire wasu to kai abin kai matsala ta da kai kenan haka ran nan wasu na faɗa ka je ka shiga kai dai abin da ba ruwanka a ciki kai shi kake shiga ciki shi wanda kace yana dumumuwa mina na yace hala ba a yi yadda za a taimaki talakawa na ba shi ba yana da kuɗi ba ya fito da su ya watsa mana kowa ya samu ai ba shi ɗaya kamata shi taimako ba kuma yana kan yi gaskiya ne a mallan wai kowai wallahi kai wallahi da dai na koshi wallahi da sai mu yi hada da kai dan dai ina jin yunwa na wallahi ni kyale ka kai ni fa sarautar nan ko da za a ban dubu da idan ta ne a dauko kare ma daura shi kan sarautar ni bai dame ni ba wai ana ta kai wai ana ta yadda za a kai wai kana magana wani ko ni fa abin da ya shafe ni shi nake ba ruwa na da wani abu in ga ma ka ji kenan ni fa kai shin kai ga an ajiye da hina dauka shin a ajami ko abinci ko kuɗi dai na ka tsage na kila ka ta ina da wata rago naira 20 shan tsaya kai kai mi kawo kama gida na yau wallahi na zo ne ko ka dan aje wani abu wallahi hora ta je da ka shanye tsaki ɗaya ka ban min wallahi ita ɗaya ta rage kuma da ita zan sha yanzu dan Allah ka taimaka wallahi ba ka shanta to kai ma mugu ne kenan dai haka wallahi ba mugun ta ba gaskiya ta gaba shi wa in taimake ka in cuci kaina cewa kake fa yanzu sarakuna ba sa taimako ba sa kaza kai ma me yasa ka fa taimako da kanka wasu taimako sun kai an ka tuɓe musu rawani bai yiwa wallahi ni in taimake ka wallahi in halaka kaina waye zai halaka ka shin dare tsawo gare yunwa nika ji koko ka ta zuwa bidan na koko ka ta ga dakwacin ana yi kaga dai kama da mai dako ne to yunwa ana mata abin ga tunda ba ka da dubarar da za ka yi ka taimaki kanka big boy da ni salon budurwa ta Bilkis ta ganni ina dako Allah sawake yadda nake big boy din nan zo ina dako kai ina big boy mai yunwa sai ge bigi boye tsayanin bigi boye ka kashe kanka ni wallahi ta ya zan in sha horata in koma gehe in ta kallon kowa biri anya fakejin nan ba aje shi zamu yi ba wani fakejin malam ka taimaki kanka wallahi ko garo ta kama kai babu wani fakejin kai ana fakejin da yunwa duk wanda ka ga to ai ciki cike shi a fakejin malam kaji ta yi ka bi da abin yi wallahi ko wallahi magana gaskiya ce ba